come here. A matsayin ki na mace in kina so ki gane ba sai kin zo kina ta ya zan gane, ta ya zan duba, ta ya zan gane. Yeah, we know the kamata, we all love that stuff. So yanda zaki gane to shine abu na farko. Yanzu mu fara akan yanda zaki gane namiji wanda ya iya. Zaki gane cewa wannan he's very sexy, yani zai iya jima'i cikin jin daɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin jan hankali. Abu na farko shine namiji that is very very caring. Namiji zaki ga he's very very concerned, he's very very caring, he's very very observant. He's so obsessed with you. Kun gane? Namijin da zaki ga cewa duka moves ɗinki ya sani, in kina bacin rai ya sani, in mood ɗinki ya canza ma baki faɗa mishi ba ya sani, in wani abu ya canza yani ya gayyara a tare da ke ya sani, duk wani abu naki yana da lura, yani yana da lura da al'amurorinki, kuma yana da yawan tambayanki me ke damunki, ya na kin canza, me zaki kaza. That is very caring and obsessed with you. To that man definitely zai iya sex, saboda a wurin jima'i abin da ake so kenan, lura da partner ɗinka, me partner ɗinki yake so, me partner ɗinka yake so. A yayin da namiji ya iya gane damuwanki da rashin damuwanki da me ya canza a tare da ke, me kika yi yau da baki yi ba, yana da lura. To haka a wurin wannan al'amari zai lura da yanayinki, me kike yi, me kike so a lokaci gaza. Kin fi son a yi sauri a can, kin fi son a rage a nan, kin fi son a juya ki can, kin fi son a karya ki can, kin fi son a miki kaza can, haka zaki ga yana miki. Alamomin shi kenan. Abu na biyu shine mazan nan da za ku ga kaman cewa suna yin abu kamar irin mata haka, yan daudu yani, suna da sakin jikinsu, suna yin abu kamar mata, suna yin abu kamar yan daudu, suna saki jikinsu. Don't play with those people. They are very flexible. They are very very flexible. And kuma sun iya juya kugunsu yanda ya kamata. Kar ki wasa da namiji kin gashi ya zo da sakakken jiki ko kuma yana yin abu kamar mace ko kuma ana ce shi dan daudu. Kin ga yan daudun nan wallahi, trust me, wallahi ɗan daudu na lokaci ɗan daudu ne, wallahi ba ɗan daudu bane ba. Idan suka handle ɗinki, they are very very good wurin handling mace, wurin rakwarkwasa, wurin waye da sauransu. Kuma namiji ake ganin shi irin soko haka, wawa haka, yana ɗan yin abu kamar yana magana kamar mace, yana yin abu jikin shi yani. Akwai wanda naturally haka suke jikin su, ba wai su ɗan daudu bane ba, haka jikin su yake. So don't play with those kind of people. They can handle you 100% sure, wallahi you'll be fine and okay. Yeah. Abu na gaba shine namiji wanda ya iya rawa. Kiyaye namiji da ya iya rawa. Namiji da ya iya rawa, that perfect nuna cewa wannan guy din can handle you 100% good in bed. He's very good in bed. Yeah. Ba wai sex is not all about papa. No. Sexy way, in a romantic way, yanda zaki ji daɗi, yanda ake rakwarkwasan ki, the way ake yi da sauransu. Namiji wanda ya iya rawa, yanda yake karya kugun nan, haka yani, in that place it's just given. Yeah, sure about that. Abu na gaba shi kuma namiji wanda suke kwallo, wanda yake gym. Yeah, namiji wanda yake kwallo da namiji wanda yake gym. Yeah, kar ki wasa da mutanen nan. Don't play with those people. Da namiji da yake motsa jiki. Kaga maza masu motsa jiki, kwallo, ball, gym, whatever, in dai motsa jiki yake yi, kar ku wasa da mutanen nan. Su ana gane yanayin iya jima'in su saboda wannan exercise din, za su iya jurewa kowane irin mace, saboda shi jini ne yake flowing, zuciyarsu yana bugawa yanda ya kamata, and buguwan jini shi yake sa flowing din jini, because heart shi ke tura jini to all part of various body a jiki, har da wannan organ din. Jijiyoyinsu da organs ɗinsu na wannan gurin yana ƙara ƙarfi, yana ƙara kuzari. So duka ga duk sanda abin su ya tashi, in dai namiji yana kwallo, yana motsa jiki, yanayin jima'in shi daban yake, saboda yana ƙarfi ne sosai. Zaki haɗa wanda sun iya ƙwarewa, kuma sun iya jurewa, kuma sun iya ƙwarewa wurin flexibility na wannan al'amarin. Sai kuma na gaba, sai irin maza masu shagwaban nan, zaka ga wani namiji yana da shagwaba, yana son yin shagwaba, abubuwa irin ana ce musu mommy's boys in the namijin da ya iya shagwaba ko yana kokarin ya ga cewa yana baki wannan vibes din nan na shagwaba da sauransu. Don't play with him. That guy is very very active on bed. Yeah. Sai abu na gaba, ki lura da yanayin cin abincin namiji. Akwai mazan da suna cin abinci sauri. Duk namijin da yake cin abinci da sauri, to definitely shi a wurin jima'i so yake kawai daga ayi a gama, ka gani, sauran ayi a gama. Amma duk namijin da yake taking time din shi wurin cin abincin shi,
kafin ya gama cin abincin, da lokacin da yake cin abinci baya hanzari akan wannan cin abincin, to definitely yana so abu komai daki a hankali kowane bangare kowane guri na jikinki zai bi shi a hankali har ya ga ya satisfying ɗinki. So idan your partner has these qualities and you're seeing this a jikin shi, a yanayin shi, so definitely he got what it takes.